الله سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. الله اللهم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سوق الناس الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وقدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما صدروا تزامني من سنة الشيخ أباغوني تيبي كما دار العلوم الإسلامية كما شباب الفيضة كما تجانية وومن ديفلوبمنت أسوسيشن لسولان كفوفين سادر وإلم ودنن دسكي قصا ودسكي لكورن جميع وادمو ألوكا جندا ميكي ونن كراتو cikin kawo muku fassarar diwani wanda muke mata take da fassarar diwani sabon zubi wanda take zuwa kowane ranar juma'a da karfe 8:30 na dare a wannan zawiya ta malamin Sheikh Malam Abagore. Mun dawo karatu daga hutun da muka yi na wata biyu. Yanzu kuma za mu ci gaba a cikin harafi na biyu, shi ne haraful ba'i a cikin diwani da ake kira tafsirul rusul ila hadratul rusul. Alayka salatullahi summa salatan turajina ila dhikri مولدو بهم فبلغت نعمدا بالكون والعدد فرعا ومادلا أتاني هواه قبل فقالت به رأيك يا مدى ألقت به والناس كما تدوم إذ كنت مفردا وظلمت به على الزمان ويطري فبكرة ممن يعرف محمدا ولكنني دليت قبل سباقهم فقد زلت تاريخ القرون لأعمدا ولم لوائد الأرض إذ فدور يعني في الكون عبدا مسودا على يا رسول الله وارفع سلاحي إليك وحالي مات الله عليك فاتي وزن وساء الرم سرمدا زماني لك غير مقدر أروه وأقول نائما لهم الله غادي صبورا عند أبدال مرسل ومن بالرسول الله
الله لم يعجز المدى تولى رسول الله يساعد ديناني فصرت ممجدا وإن عدنا الله تعودا وعلى نبئهم كان صعبا وعين حد نبيل بآم منه صار مذنبا الله وأوتيك سلمان بشوك حبيب الله ولا تتنا لو ما نزل مبردا لأن العزيز الحبيب من خوارج فينا لعل أرسل خيرا الحمد لله fasarar diwa ne sabon zubi cikin zama na tara cikin zama na tara wannan harafi na biyu mai suna harful ba'i harafi ne mai girman gaske yana da take iri-iri da shi aka rubuta barro ya barro billahi ai da shi aka rubuta ka san mai makami ne ba na wasa ba cikin yaba manzo Allah shi Ibrahim yace bulitu ni fa kana ganin nan nawa an jarrabe ni ne ni a rayuwata bi hubbil mustafa da san annabi muhammadu al-mustafa zababban bawan Allah da Allah bai taba zabin wani bawa da yafi shi aure shi ba al-khatmi kuma shine cika makin dukkan annabawan da Allah ya fara aikowa tun daga kan annabi Adamu ya zo kan ɗansa shi su aka gangaro zuwa ainihin annabi Nuhu aka gangaro wajen samu dawa da shauransu har aka zo kan su annabi Musa alaihi salam a kusa da ƙarshe dai aka zo aka samu annabi Isa alaihi salam ƙarshen dai magana tuka-tuka tek sai Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mai suna Ahmada domin a cikin attarwa da rindila wannan suna ne ya bayyana a wajen annabi Isa kisa ya ti min ba'd yasmuhu Ahmad bayana ake ga mutanen sa annabi Isa cewa akwai annabin ƙarshe da zai zo sunansa Ahmadu al-Mustafa bishara Isa shi Ibrahim yace manzo Allah nan fa abil kauni shi baba ne na dukkan halitta ba baban mutane ba annabi ai shine abul bashar baban duk wani ainihin halitta wanda take dan adam ne amma baban halitta dungurungun abul kauni manzo Allah shine baban dukkan wani halitta da Allah ya halitta ko wani irin ne shi mala'ika ne ko al'arshi ce kursiyu ce ko mustawa din ne sama ce ko sammai ko kasai ne tekuna ne ko ruwan tekunan ne ko kuma halittun da Allah ya halitta a cikin tekunan ne duk wani abu wanda ba Allah bane ko menene shi manzo Allah shine babansa kuma daga shi aka halitta komai da haka ya zama shi baban dukkan halitta wal akhlaqi shi Ibrahim yace kai ba wannan ba baban dukkan wani mai kyakkyawar dabi'a ce kowace irin dabi'a kyakkyawa to baban wannan dabi'ar wanda ba wanda ya kai shi dabi'a wurin Allah har Allah da kansa yana da mishi zuga yana mishi take wajen yaba masa akan
kyawawan ɗabi'un suke cewa a Ƙur'ani wa innaka la'ala khuluqin azim. To alhamdulillah Malam Basiru Ƙaraye ana magana ta musamman wanda yanzu haka yana Kano ya mana isharar cewa yana tare da mu. Wali ne Allah ka zuba mana irin wannan addu'o'i na ga da kake yi wa ainihin al'umma sani a ciki ya Shehu Basiru Ƙaraye. Al-akhlaqi kuma manzala shine baban dukkan wani mai ainihin kyakkyawan ɗabi'a. Kowace irin ɗabi'a Allah yana zuga shi a Ƙur'ani cewa innaka haƙiƙa ina tabbatarwa wallahi ga inna harfa toki ayatan tsuwa ce. Allah ya tabbatar da manzala cewa kana kan wata ɗabi'a ko halaye ko ɗabi'o yace kyawawa masu girma. Me mai girma wurin Allah har da ce wa abin mai girma ne. Ba manzala ya ce da duniya ta kai daraja fifikin sarwa wurin Allah da kafiri bai sha ruwa duniya ba? Duniya ba ba ta kai daraja fifikin sarwa wurin Allah ba. To ina idan Allah ya ce abu kaza mai girma ne? Cap wannan girma sai Allah ne zai iya auna shi. Shi manzan Allah nan wani abin mamaki ji shi Ibrahim. Far'an reshe ne fa daga annabi Adamu kenan basharar mutum ne. Reshe ne ɗan Adam ne ga can ba an ce shi ne uban dukkan halitta. Kuma har da annabi Adamu fa a cikin halitta fa duk ainihin babansa ne shi. Nan kuma shi Ibrahim ya ce far'an ga wani kuma abin mamaki. Shi reshe ne daga cikin annabi Adamu. Ma'ana kenan ɗan Adam ne shi ma kenan reshe ne daga cikin annabi Adam. To ga abin da ya fi wannan mamaki, wa mahati da kuma asalin annabi Adam ne. Inda mana adufa ne, adu mana juriyo, shi reshe ne kuma shi ne asalin reshen. Ma'ana shi ne asalin annabi Adam. Wannan bai raba ka mamaki ba? Lalle manzo Allah ba ƙaramin mutum ba. Kwatancen yadda za ka yi ka gane girman manzon Allah ba ni ba san ta yadda za a kwatanta maka ba. Sai dai a kwatanta maka daidai yadda hankalinka zai iya ganewa. Ba wani sahabin manzon Allah ana ce mishi Jabiru ya taɓa tambayar manzon Allah ba? Yace ma huwa awwalu khalqillah ya rasulullah, me ne farkon abin da Allah ya fara halitta ya rasulullah? Yace sai ya duba wannan sahabi ya dube shi ya dube shi. Yace Jabiru yace ya rasulullah nuru nabiyyuka ya jaba, hasken annabinka da kake tambaya yana gabanka din nan shine farkon abin da haskensa Allah ya fara halitta. Kuma bayan ya halicci hasken ina nan a wajen Allah, Allah yana min kallo yana zuba min madadi na yi shekara sun fi trillion 70 da wani abu. Ba maganar muka zo yi ba, nan gaba za mu zo kan irin wannan za ku ji trillion nauyi a gaban zatin Allah kafin Allah ya tuna yi wani abu ko al'arshi ko kalamu ko lauhu ko mala'ika ko ma menene kafin Allah ya yi wani abu. Ya halicci annabi Adam sama da shekaru trillion wajen 70 ko fiye da haka. Kai ya kai 200,000 ma da wani abu. Na'am. Astaghfirullah. Kai tuntuban harshe ne. Ya halicci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kafin komai, ba wai ba kafin annabi Adam ba. Annabi Adam ai kwanan nan aka halicce shi ai. An ka samu masana da zamani za su buga maka su gaya maka shekara ma 1000 nawa a duniya. A kafin a halicci komai komai da ka sani fa. Kamar yadda na faɗa su al'arshi, su kursiyu, su kalam lauhu, mala'iku, duniyan da lahiran gaba ɗaya ga ma'ai komai sama da shekara trillion 200 da wani abu. Idan karatu ya kai mu ganin irin wannan magana za mu filla-filla ku ji yadda yake da wannan shekaru. Ai kwage ne. To shi Ibrahim da ya ga irin wannan ya ga yadda manzo Allah yake ya ce kai. To ni raina ma wai ta yaya za a yi nema? Ba manzo Allah raina. A cikin shafi na 57 a cikin Iksirus Sa'ada ba ya yi wasu baitoci ba?
اكتشاخ فؤادي مرهون بحب محمد ولا طب مهما صار للقلب واهنا جبلت بهم بالهاشمي وبتني لما خص يا خير الانام محاسنا فسكتني ذاك الجمال وربما أدان اللسان فيه بالمجد وهنا فحبب ذات المصطفى وصفاته لقلبي وقلبي قد يسر بما جنى برمطلك ولم مد قصدي فيه أن أسوقهم إلى حضرة البرهيم إلهنا وتعلم هل في الخلق أهنى عليهم مدى الدار مني والفؤاد كما دنا والبعيد كما دنا سيتي وسالفتي أو كاهلي ثم جانبي فكل لي لخير الخلق بل هل مداجنا مطلقي يتي وأحمد سر الذات والذات سرها تساوى على إدراكه الجلد وهنا بخمسية شي إبراهيم ديك إلن ونن درجة دمان ذا الله إكريشي cika masa gaba yake fuadiya ni gaba daya ma saboda san sa ya zan yi na samu san marhunun bi hubbi muhammadin na ba da jinginan zuciyata don Allah ibada annabi muhammadu aka ce shi ibrahim ya haka yace a ai ne haka nake ai yace jibiltu haka Allah ya halice ni ya jarrabe ni kuma bi hubbil mustafa بهب الهاشمي يجربيني دتلنن سان اينهم بهاشمين دنجي شيني علي محمد صلى الله عليه وسلم وزيتني يا كما قال من محاسنا saboda me lima husa ya hayal alami muje gaba ni da kuke gani bari in kai muku in ba ku sani ba uhubbi bazatul mustafa wasbatu da Allah ya karbi roƙona uhubbi ba sai soyayyen taddani na zatul mustafa wa sifatuhu san zatin muhammadur rasulullah da kuma san ainihin sifofinsa wayo na ne a Allah ne ya soyayyen taddani da ni ka isa ka so manzon Allah idan Allah bai sa maka ta goma shi ya ce ka zo ka so shi ba ai sai dan gata shi sai idan ka ji mutun ya ce baya san manzon Allah ko masu san manzon Allah baya san su ko in musu mummunan wani zato ne sun zurfa fa a wajen to ina ma zurfa to shiga shiga ba haka shiga zurfa Allah ya ce yana san abu ka dinga inkarin wanda suke koyi da ainihin sunnan Allah Allah yana san Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce kowa iso shi Shi Ibrahim ce ni nifi na fa ga al'umma annabi walau matu qasidi yace ni fa al'umar annabi nifi na akan su in ba ku sani ba ku ji Shi Ibrahim an asuqahum kora su ne ta kora su ila hadratul barr rahim ilahina zuwa hadar Allah mai rahama wanda yake ubangiji kora su zuwa ga ainihin ubangiji domin su samu tagomashi a wajen ubangiji saboda san manzon Allah ni nifi na kenan kuma ka duba mana inda ake karatun diwani yau a duniya inda ake karatun diwani a duniya banda Allah ya san adadin masoya manzon Allah wanda a dalilin shi Ibrahim suka samu wannan banda Allah ba wanda sun iyaka su
dama ta ainihi ni nufi na kenan na yi wannan littafi so manzon Allah na gaya wa manzon Allah ya nufi Allah Allah ya nufi bayansa su so manzon Allah a dalilin son manzon Allah da ne da kuma jinsu da nake yace ne nufi na kora su su dinga son manzon Allah shine ainihin nufi na da kuma ainihin sai Ibrahim ya ce to kai wata alama khalifa haji ahla alaihi wa da halin ne wal baidu kama dana yace yanzu bari muku ta magana irin wanda take gigi ta minkiri ya bugu ras inda zai ce sai dai ya ce ko mushrikai ne ko ku ce ku in bid'a ne ko ba ya ce ku arna ne yanzu a cikin halitta ka san wanda ya fi Sheikh Ibrahim a yanzu abinda muke ciki a wannan zamanin wa ya fi Sheikh Ibrahim ainihin san bayan Allah gashi nan ka ja ce maka dazu shi nufinsa irin waɗannan abubuwa da yake sanar da bayan Allah san manzo Allah ya kora su zuwa irin wajen ubangiji dan su san manzo Allah ni ne fa wanda duk tsawon zamanin da nake wal baidu wanda yake nesa da manzo Allah kama da na sai mai da shi kaman wanda yana kusa da manzo Allah ne saboda san manzo Allah Sheikh Ibrahim ka gaya mana manzo Allah ina gaya maka wata magana yanzu za ka rude wa ahmadu kaga manzo Allah nan sirrul zat shine sirrin zatin Allah ma baki daya to fa ina min kire eh shine an gaya ma shine sirrin zatin Allah to ka san Allah ne waye sanar da duniya Allah ba manzo Allah ba ne lokacin da manzo Allah ya zo akwai Allah kwaya daya ne ai suna nan suhubar sumanata sana satul uku ga sunan suna nan wajen 360 da wani waka wanda alloli ne da yazo yace akwai Allah mai suna Allah sai aka ce suna wannan ta shi daya ne ajaba muhammadu ko da muke da 360 da wani abu ka zo da Allah kwaya daya zai ishe mu ne ya akai suka ya akai duniya ta yadda akwai Allah daga bakin manzo Allah ne fa aka ji shi kadai sanar da Allah yayi tallan Allah aka sai Allah har gobe har jibi Allah ɗaya ne to ya kai shi ya sanar da Allah aka yadda akwai Allah duk duniya ta yadda akwai Allah kwaya daya duk wanda yace ba haka ba wasa yake yace wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sirrul zat yace shine sirrul zat wazatu shi kuma sirrin shi kuma Allah shine sirrin zatin Muhammadur Rasulullah Sheikh Ibrahim yace wannan magana fa zaka gane ta da ruba domin aljaddu masani wanda yafi kowa a duniya mai tsananin iya binciken ainihin komai ma wahina da mai rauni jahilin da bai taba yin karatu ba yace ta sawa yace daidai suke wajen gano wannan sirrin cewa manzo Allah shine sirrin zatin Allah Allah kuma shine sirrin zatin Muhammad ba wanda sai gane wannan sai manzo Allah amma da kai sufi ne ko almajirin sufaye karabe su zaka ga amma mai sayyidina alifa da ya samu irin wannan ilimin na ilimin batini ilimi na ainihin wato na tasawuf sayyidina ali karramallahu wajhahu yace akwai abin da ban isa in faɗa a cikin sahabbai ba za su ce ni kafiri ne kamar yadda ake gaya mana yanzu ka manta sirri ne wanda Allah yake ba wa mutum daga shi sai shi ai kwarai kuwa ina hadir a cikin suratul kahfi ba cewa yi Allah da wasu abubuwa suka faru kamar yadda kowa ya sani aka ce yaje gun hadir ya koyi ilimi mashi annabi Musa annabi ne fa ulul azabi minar rusuli ɗaya daga cikin manyan ainihin manzannin duniya guda biyar da ba wanda yake su da yaje yin karatun ba gurin wali yaje yin karatun ba kuma ya iya karatun ne ka ga ba ko wani malami da zai ce maka ai wannan da Allah ya tura shi zai koyi wannan ilimi na tasawuf ilimin hakika ka iya ta ya san ilimin kwaya uku aka ga masa ya gigice
shirya mai faru da annabi Musa ne ai mukaddiman karatun akai ba karshe mukaddima ma shi da kansa yaba kansa sharadi yace inna sai malamai ce karka saka tambaya nan ne sai shi bara saki ba akai ya saki akai da saki da akai na biyu sai ce in ka sai sai shi annabi Musa in na saki tambayan ka idan kai abu to duk abin da ka dawo kai ka rabu da ni ai ko da yaga an kashe yaro sai ce annabi Musa yaro me yi maka haka kawai rai tsakakkiya babu labar yace ba na ce maka karka tambaye ni abu ba yace eh to ha za firaqu baini wa bainaka to wannan shine rabuwa na tsakanina da kai ilimin da Allah ya ce ga zo ka koya ba za ka iya ba dan sallame ka amma tsayan ga ma fasarorin nan ba ya masa fasaran wannan abu kurako ba kuma za ka ga mu a duniya akwai wanda zai ga ma cewa Annabi Musa yayin wannan karatu to wannan karatun fa da Annabi Hadar sayyidina Hadar kai ba Annabi bane ya koyar da Annabi Musa ya kasa koya saboda wani abu ne mai zaman kansa shine fa irin wanda Shehu Tijani ke da shi shine wanda kuma su Shehu Ibrahim suke da shi kuma shine fa har yanzu sufaye suke da shi in mun zo karatu irin wannan wani lokaci za mu dan taba kadan mu ga ya muku yadda abubuwa suke tafiya gurgurdan iko gurgurdan hali kuma za mu yi shi shaf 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 gurgurdan halin da kuke ciki kar a manta mana sanarwa a halin da duniya take ciki game da ainihin Falastinawa ƴan uwanmu Annabi Musa yana wajen aukwance da sauran annabawa kuma yau shekara 75 ake musu irin wannan cin mutunci babu ƙasar Isra'ila a wajen aka kirkire ta aka tilasta musu ta zauna a wurin yau ta cinye kashi 80 ko 90 da wani abu na cikin ƙasar Falastina amma yanzu ga abin da ake fada kowa yana gani a TV inda ake yin kashi ainihin ƴan uwanmu ba abin da zaka yanzu in ka duba cikin diwani ma Shehu Ibrahim ya la'ance su ya kuma ga wa Allah ya kawo dauki wannan ne ma yasa ake samun dan sauki sauki kar mai kasa a gwiwa mai alamtar kafa yayi mai tabayyada yayi mai addu'ar da yake so yayi da nema ma waɗannan ƴan uwa na mu sauki a wajen Allah da kuma nasara a wajen Allah duk abin da ka iya kai ko idza duk abin da ka iya kai ko ya Allah ya Allah ya kar da niyyar Allah ya kawo masa dauki Allah zai kawo masa dauki da niyyar Allah ya kawo masa dauki kuma Allah ya kawo masa dauki din za mu tsaya a nan sai sati mai zuwa ran juma'a da karfe 8:30 na dare kowace ranar juma'a zamu ga muku fassarar diwani sabon zubi muna bada hakuri saboda karatu baya nisa kuma dama shine sabon zubi din akwai karatun da zai zo nan gaba amma ba yanzu ba wanda shi ba fassara ma ba bayani kawai zunzurutun madarar ainihin fassara ce sai kun ji mu Allah ya kai mu Allah nuna mana assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh As-salamu alayka rasulullah As-salamu alayka rasulullah As-salamu alayka rasulullah As-salamu alayka rasulullah Shehu Basiru kada safi Allah ya tashi mu lafiya As-salamu alayka rasulullah As-salamu alayka